labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran, Atiku ya ce ba zai bari a samu kabal a gwamnatinsa ba idan ya zama shugaban Najeriya. Gwamnatin jihar Lagos ta rufe asibitoci guda 42 domin rashin inganci. Masana sun ce akwai mafita ga dukkanin matsalar da ke wato fuskantar duniya. A labarin ƙetare kuwa an yanke wa mutane 11 ɗaurin shekaru 65 bisa laifin almubazzaranci da dukiyar gwamnati a Saudiya. Sai kuma a fagen wasanni inda 'yan wasan Flamingos suka sauka a birnin wato Abuja bayan lashe tagulla a gasar cin kofin duniya ta mata. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Ɗan takarar mukamin shugaban ƙasa ƙarƙashin babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce idan ya lashe zaben shekarar 2023 ba zai bari a samu abin da ake kira kabal a gwamnatinsa ba. Kabal dai wata kalma ce ta harshen Ingilishi da ake amfani da ita a fagen siyasar Najeriya, wacce ke nufin wani rukunin 'yan siyasa da ke jan ragamar gwamnati maimakon shugaban ƙasa. Jama'a da dama a Najeriya, ciki har da uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari, na ikirarin cewa shugaba Muhammadu Buhari ya sakarwa wasu mutane ragamar tafiya, wato tafiyar da al'amuran ƙasar nan. Ko da yake shugaba Buhari ya musanta hakan a wata hira daban da ya yi da VOA a shekarar 2019. Atiku dai na ziyara ne a ƙasar Amurka, inda yake tattaunawa da jami'an gwamnatin ƙasar nan kan batutuwan da suka shafi tsaro, tattalin arziki da zaben da za a yi a Najeriya a baɗi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya ce za kuma su nemi haɗin kan 'yan alƙalai wajen ganin an yanke wa waɗanda aka samu da laifi hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Yana mai nuna goyon bayansa ga hukuncin kisa ga rukunin mutanen da suka aikata laifuka da suka shafi ta'addanci. Game da batun rikicin cikin gida da ya baibaye jam'iyyar ta adawa ta PDP, Atiku ya ce har yanzu ba a samu cikakken sulhu ba. Ya ƙara da cewa shi baya goyon bayan a sauya shugaban jam'iyyarsu ta PDP domin a cewar shi an doshi zaɓe. Rundunar 'yan sanda a jihar Edo tana farautar mutane da ake zargin su da su suka kashe akalla mutane 10 da aka yasar da gawarwakinsu a wani daji na jihar. A ranar Talata ne 'yan sandan suka gano gawarwakin bayan samun rahoto daga wasu mutanen yankin. Ba a dai san musabbabin mutuwar matasan ba har ya zuwa lokacin da rundunar ta fitar da sanarwa. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Edo Muhammad Dankwara ya ce sun kafa wata tawaga mai ƙarfi da za ta binciki lamarin tare da kamo waɗanda suka aikata kisan gillar. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Chidi Nwabuzo ya fitar, ya ce an binciki gawarwakin amma babu alamar cewa sun mutu ne sanadiyar wani rikici. Hakanan kuma mazauna yankin da aka tsinci gawarwakin ba su iya tantance ko su wane ne ba. To a wani batun da ya shafi tsaron har ila yau, hukumomi a Najeriya sun ce an tura jami'an tsaro domin ceto mutane sama da 20 waɗanda 'yan bindiga suka sace a wata gona da ke jihar Katsina. Cikin mutanen da aka sace har da mata da dama. Mazaunan yankin da abin ya faru sun ce maharan sun zo ne da yawa akan babura, inda suka dirarwa masu girbin amfanin gona a kusa da ƙauyen Mai Ruwa da ke jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ya shaidawa manema labarai cewa mutane 21 ne aka sace a lokacin harin wanda aka kai a ranar Lahadi. Sai dai wasu bayanai na cewa yawan mutanen da aka sace ya zarce hakan. To a fannin kiwon lafiya kuwa, gwamnatin jihar Lagos ta sanar da kulle wasu asibitoci da cibiyoyin kula da lafiya 42
sakamakon binciken da ya gano ko dai rashin ingancinsu ko kuma an kafa su ba bisa ƙa'ida ba. Shugabar hukumar kula da asibitoci ta jihar Legas, Abiola Idowu, da ke sanar da wannan mataki yayin jawabinta kan ayyukan hukumar a watanni 9 da suka gabata, ta ce sun ɗauki wannan mataki ne don tabbatar da ganin al'umma na samun ingantacciyar kulawar lafiya. Mrs. Idowu ta ce a cikin asibitoci 1,040 da ta ziyarta daga watan Junairu zuwa Satumba, ta rufe asibitoci guda 42 saboda abin da ta kira rashin bin ƙa'idoji da hukumar ta gindaya da suka ƙunshi rashin rijista da rashin kayan aiki ko kuma rashin ƙwararrun ma'aikatan jinya a wasunsu, baya ga laifin horar da ɗalibai ba bisa ƙa'ida ba. A cewar shugabar, jami'an hukumar sun mayar da hankali wajen duba dacewar cibiyoyin da tsaftar su baya ga yanayin aiki da suke yi a wani yunkuri na tabbatar da cewa an tantance cibiyoyin kiwon lafiya sau 2 a kowace shekara kamar yadda doka ta tanada. Shugabar hukumar kula da asibitocin ta jihar Legas, Mrs. Abiola Idowu, ta shawarci masu kafa asibitocin kansu da su fahimci dokokin gwamnati domin gudanar da ayyukansu da kuma kare lafiyar jama'a yadda ya kamata. To a wani ɓangaren kuwa, yayin da wasu ƙasashen duniya ke fuskantar ƙalubale ta fuskoki daban-daban, masana sun ce akwai mafita ga kowane irin ƙalubale da ake fuskanta a duniya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masana ke ta ƙarfafa gwiwar jama'a akan amfani da koyarwa ta magabata irin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo da makamantansa domin fita daga matsalolin da suka shafi jama'ar duniya. Dr. Abdullahi Hakim Quick na Cibiyar Nazarin Addinin Musulunci ta Toronto da ke ƙasar Canada ya ce yana daga cikin masana da ke da'awar koyi da ayyuka na magabata, wanda ya yi tsokaci akan faɗi tashi da sadaukarwa da shehunan musulunci suka yi a duniya, inda ya karkata ga gudunmawar Shehu Usman Dan Fodiyo daga yankin Afirka. Har wasu daga mabiya addinin Kirista sun aminta da cewa irin waɗannan ayyuka da ake bayani a kai suna da amfani ga rayuwar jama'a. Da yake an jima ana faɗakarwa akan koyi da ayyukan magabata don samun kyakkyawar rayuwa, yin amfani da koyarwar ka iya nuna tasirin aiki da ita ko kuma akasin haka. To daga batun bibiyar rayuwar magabata domin samun mafita a matsalolin duniya, a labarin ƙetare kuwa, an yankewa wasu mutane 11 hukuncin ɗauri na shekara 65 da tarar riyal miliyan 20 riyal miliyan 29 bayan kama su da laifin almubazzaranci da dukiyar gwamnati a ƙasar Saudiya. Majiya daga ofishin mai gabatar da ƙara na Saudiya ta bayyana cewa binciken da aka yi ya sa an kama mutane 11 da kuma wasu kamfanoni da laifin samar da gungun masu tafka laifi ta hanyar wadaƙa da kuɗin gwamnati. Binciken ya nuna cewa waɗanda aka yankewa hukunci an same su ne da laifin sayan man diesel mai ɗimbin yawa, kasancewar sun mallaki gidajen sayar da mai, sannan suka sayar da shi ga wasu mutane waɗanda su kuma suka sayar da shi a ƙasashen waje. Hakanan an kama su da laifin halasta kuɗin haram da rufa-rufa da zamba da yin karan tsaye ga tsarin sanya ido kan hada-hadar kuɗi. Kotun ta kuma bayar da umarnin ƙwace na'urori da kadarorin da aka yi amfani da su wajen aikata laifukan da kuma abubuwan da suka samu. Hakanan kuma za a kori 'yan ƙasar waje waɗanda ke cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin bayan sun kammala shekarun da aka yanke musu a gidan kaso. To a labarin wasanni kuwa, 'yan wasan Flamingos sun sauka a birnin Abuja babban birnin tarayyar Najeriya bayan da suka lashe kyautar tagulla a gasar cin kofin duniya ta mata 'yan ƙasa da shekaru 17 da aka yi a ƙasar India. Najeriya dai ta doke Jamus a bugun fenariti bayan da aka tashi 3-3 a wasan neman gurbi na 3 a gasar. Tawagar 'yan wasan ta sauka a filin tashin jirage da sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe a ranar Talata, inda jami'an hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF suka tarbe su. Jim kaɗan bayan saukar su, ministan wasanni da matasa Sunday Dare ya gana da 'yan wasan, inda ya ba su tabbacin cewa gwamnati za ta taimaka musu ta yadda za a ƙarfafa tawagar. Rahotanni sun yi nuni da cewa kyaftin ɗin Super Eagles Ahmed Musa ya baiwa tawagar 'yan wasan kyautar miliyan 3
wato kuma nan take aka wato da suka sauka suka karɓi cek ɗin kuɗin. To iyakacin rahotannin da labaran namu ya yi wa mai kallo tanadi kenan a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu sallama da ku, kada ku manta za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Malam Awal Ibrahim GSM da ya sada mu da ku, sai ɗalibai masu neman sanin makamar aiki da ke ɗakin watsa labaran namu, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity